Lesu TV al'umma yau ba sun danno. Ayyiriri Lesu TV sun danno. Lesu TV ne. Lesu TV ne. Lesu TV Sam. Yiriri jama'a ku zo Lesu TV al'umma masu nishaɗantar da ku. Jama'a ku taho ga Lesu TV. Da farko na sanya Allah na sarki rabbana, ka iya mini mai sama don zanyo waka jallana. Zanyo wakar tashar zamanin nan Lesu TV, masu nishadantar da ku Lesu TV sun bayyana. Lesu TV na daban ne tabbas zancen na faɗa. Kwai barkwanci nishadiyar faɗakarwa na faɗa. Sannan kuma ga salo na dirama nan ma sun haɗa. Lesu TV alfahari tabbas mun yau da ku.